ina Salim din? A na bar shi a can. Shine ma ya bani sako ya ce in kawo maka. To suna ina. To ko an yi sa'a yanzu nan aka kawo abinci. Shiga ciki akwai shinkafa ka dauko buhu. In zuciya da wadata wa zai tsaya sai an basa. Hankali da fahimta sai na ga mai neman sa. Yaya? Kaga jiya kaga yau sarki. Gobe ma in Allah ya so in dai da rai da lafiya tare za a gamu. Kaga tasa taka tayi wahalar gani sarki. An buga da kai sarki an barka. Gwangwala a hauka ka zame ka hau mutum ka zauna daidai. A lafiya dai sarki. Kuma auna ne duk garin nan bagun wanda zan je in kai masa korafi sarki sai kai. Gaskiya ne. Dan ban damu ne in wanda ya damu da ni na damu da shi wanda bai damu da ni ba ban damu da shi ba sarki. Haka ne man ta nemo. Sarki birni nake so zan je. Kuma na ga ba karfe a tare da ni. Shine nake so in dan samu abin da zan dan rika in tafi birnin nan saboda wata ƴan matsala da ta taso min. Ai duk dan da yace wacce ba za ta yi bacci ba to shi ma ko ba zai bacci ba. Dan Allah dan Annabi ya kai hakuri. Kai idan ina da wani ki daina samun baki. Akwai wata munafuka da dan uwana sai yadda na so nake yi da shi.